Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Yau za mu koyar da ku ne yadda za ka saka yadda idan budurwanka ta ɗau hoto ko mene in dai hoto ne shiga wayanta, da zarar ya shiga wayanka in dai ta buɗe data kai ma kuma ka buɗe data to hoton zai shigo wayarka. Bari na gwada muku yanzu yadda za ku yi. Da farko dai ka tabbata kana da wannan application na photos din nan, don wata wayan ba ta da shi, wata wayan tana da shi, sai wayan da take da shi shine za ta yi. Idan ka shiga, da zarar ka shiga za ka ga nan option a nan photos, ba nan za ka shiga ba. To ga nan wannan can dungu gefen ka na hannun dama akwai wani wannan a sama. Yau kaga da zarar ka shiga za ka kalla wannan gashi nan choose an account, sai ka shiga. Idan ka shiga za ka ga nan Gmail, in ma Gmail ɗinta ne na kan waya, ni dai ka ga wasu Gmail akan wayata. To sai ka shiga add account. Idan ka shiga add account haka zai nuno ka. Yawa da zarar ya zo nan sai ka sa Gmail ɗinka. Bari na sa Gmail ɗina yanzu. Yauwa ka gani, idan ka saka Gmail ɗinka, ɗaura Gmail ɗinka za ka yi complete a wurin, zai nuna ma password sai ka saka. Bari na sa password ɗina. To kun ga na sa password ɗina, kun gani. Yauwa ka gani ko? Yawa kuma ganin Gmail ɗina yanzu ya hau kai, kun gani gashi nan, ganin sunana a kai gashi nan, ka gani gashi nan ya hau. To in dai har kai haka, kaga yanzu ga wasu hotuna suna nan, kaga tana getting photos a sama gashi nan yana ta loading, ya nuna getting photos, your photos. To haka kai ma idan ka ɗaura Gmail ɗinka akan wayanta, duk lokacin da hoto shiga wayanta sai ya zo shi kan wayanka kai ma. Yawwa shi kenan. Da Allah idan yau ne farkon zuwan ka nan tasha, ka danna subscribe dan Allah, ina roƙonka, saboda domin sannan ka danna ƙararrawa kuma domin duk sabon shirye-shiryen da muka saki ka same shi.